In dai mutum yana raye to tsufa ya zama dole, to amma kuma mutanen da suke tsufa da wuri za ku same su suna yin ɗaya daga cikin ko wasu daga cikin abubuwa guda 6 ɗin nan da zan faɗa. Abu na farko shi ne damuwa ko kuma na ce ƙunci. Ƙuncin nan zai iya kasancewa ko dai na tunani ko kuma na jiki. Wannan stress ɗin akwai fitintunu da dama wanda zai iya sawa a jikin ɗan adam. To shi yasa in dai har mutum zai iya rabuwa da wannan ƙunci da damuwar ya yi ƙoƙari ya yi haka. In dai kuma abin ya fi ƙarfin mutum to sai ya nemi taimako. Abu na biyu shi ne rashin shan ruwa. In dai har mutum baya shan ruwa sosai za ku ga jikinsa zai ringa lalacewa, fatarsa za ta ringa bushewa, idonsa zai ringa shigewa ciki da sauransu. Duk da muna so a ringa shan ruwa sosai, amma kuma ba wai mutum ya ta ɗirkar ruwa ya ta fitsari ba. Lita 2 zuwa 3 ya isa a kowace rana, wanda ya kama pure water 4, 5, 6, 7 haka, kuma ya danganta da yanayin aiki da gumin da mutum yake yi. Abu na uku shi ne rashin bacci. Wane mutum in ji mutuwa. In dai har mutum baya samun bacci daidai gwargwado to har haukacewa zai iya yi. Ga masu fama da wannan matsalar za su iya tuntuɓa ta, akwai abin da zai iya taimaka wa mutum wajen daidaita wa mutum baccinsa. Abu na huɗu shi ne amfani da kayan hayaƙi kamar taba sigari, shisha da sauransu. Yin hakan yana tsufar da mutum, yana hana haihuwa, sannan kuma akwai cututtuka masu hatsari wanda zai iya kama mutum. Ga wanda suka saba da amfani da waɗannan abubuwan suna so su daina za su iya min magana, akwai abin da zai iya taimaka musu wajen dainawa ɗin. Abu na biyar shi ne rashin motsa jiki. To yana da kyau ko dai kai akan karan kanka ka fara motsawa daidai gwargwado ko kuma ka yi rijista a gym, hakan zai taimaka maka. Abu na shida shi ne rashin cin abinci mai ƙara lafiya. Abinci mai ƙara lafiya ya haɗa da protein, wato abinci mai gina jiki irin su nama, kifi, kaza, madara, ƙwai, wake, waken suya da sauransu. Akwai vegetables wato kayan ganyayyaki, kayan gona, akwai fruits kayan marmari kenan, akwai carbohydrate wato abinciccika da suke saka karsashi irin su shinkafa, dawa, masara, gero da sauransu. Akwai fat mai ƙara lafiya wato maiƙo kenan kamar man zaitun, avocado da sauransu. To sai mutum ya ringa haɗa su a cikin abincinsa.